zamani Allah ka gafarta mana yana daga abinda wannan lalatacciyar wayewar ta zo wa al'umma da shi yaduwar alfasha da ta shafi zina da luwadi da maligo da wayannan abubuwa a wasu wurare ne suka yadu yanzu wayannan abubuwan sun yadu a cikin al'umma kwarai da gaske duk inda ka zagaya abinda yake faruwa kenan su turai da kuke kokarin koyi da su za ku bai da su sune kulafaur rashidun naku ku je ku ga yadda kuke suke rayuwa mana a 1988 FBI Federal Bureau of Investigation sun yi releasing wata data a cikin suke bayyana cewa a cikin kasar America a jiha guda ɗaya kamar jihar San Francisco a kowace shekara ana zubar da cikin shege sama da sau miliyan ɗaya a jiha guda ɗaya wannan wanda aka zubar ba wanda aka barta ta haihu ba sama da miliyan ɗaya cikin shege da ake zubarwa a jiha guda ɗaya ta Linton bayan wannan daga cikin rahoton da suka bayar a kasar America suka ce a kowane minti ɗaya ba za a rasa inda aka yi wata mata fyaɗe ba ba wai zina ba zina da amincewarta dama shi Bature bai dauki wannan laifi bane ya ce sunansa soyayya love shine abin da ya kira ta da shi ba laifi bane shi a wajensa idan an yi wisa consent da amincewarta shi abin da ya dauka laifi shine raping a yi mata fyaɗe shine abin da ya dauka laifi to a jiha guda ɗaya a kowane minti ɗaya a kasar ba za a rasa inda aka yi wata yarinya fyaɗe ba bayan wannan lalacewarsu ta kai ga ana ɗaura aure tsakanin mace da mace mace da mace su ɗaura aure ƙarshen maligo kenan yanzu wayannan jihohin namu zonan Kaduna Jeka Abuja Tsallaka tafi Sokoto Kebbi jihohin da muke alfahari da su yanzu maligo ya baje koli mata suna nan kaga kawa da kawa babu abin da ke raba su ɗaki ɗaya suke kwana kuma ƙarya ne ƴan maligo ne kaga yarinya maganar aure ma bai cikin ajandarsa mai ta maida hankali a kansa maligo wata ma mata aure ce idan mijin ya yi tafiya za ta buga wa ƙawayenta a gidan za su tare a rinka maligo har sai ran da mijin ya dawo har invitation ake rabawa akwai wayanda kuma su ƴan kallo ne ita abin da ke ba ta sha'awa ta ga mace da mace suna maligo saboda haka daga nan Kaduna za a turo wa yarinya ticket na jirgi ta tashi daga nan ta tafi Lagos a haɗa ta da wata ƴar maligo su yi maligo a gaban wata ita kuma tana da kuɗi abin da take sha'awan kallo kenan yanzu haka maganar da ake akwai ƙungiyoyi na ƴan maligo suna nan kuma abin da zai baka haushi yawancin masu kafa ƙungiyoyin da shugabanninsu zaka samu ƴan boko ne ko wata tsohuwar darakta ko matar wani gwamna ko tsohon gwamna ko wani famanin sakatare ko wani minista ko sanata ko wani tsohon dan wuta duka irin su ne masu asasa wannan shegantaka a cikin al'umma abu ya riga ya kai matakin da ya kai sai dai mu roki Allah mu yi addu'a Allah ya kare mu daga wannan bala'i yanzu haka magana da ake yin kika je Faransa lalacewarsu ta kai ga mutum zai zo yi advertising din matarsa a talabijin idan kana so ka zo ka karɓe ta haya ka ɗauki kuɗi ka bashi ka je ka ci gaba da kwanciya da ita na adadin kwanakin da kuka yi ittifaki ta tare da shi wannan shine lalacewar da Turai ta kai kai an samu wanda yace shi godiya zai aura kuma yace dole gwamnati ta bashi izinin ya auri godiya aka yi ta bala'i aka rasa yadda za a yi ƙarshe dai an hana shi auren godiyar an san godiya doki namiji macen doki fa macen doki ita ake cewa godiya macen doki shi ita zai aura kuma yana so gwamnati ta bashi dama ƙarshe aka rasa ya za a yi hana shi dama sai aka samu wata doka cikin dokokin kasar shine yarinya ya kasa da shekara biyar akwai dokar da ta hana cewa ba ta kai a mata aure ba ba dama aure da ita sai aka ce to an gano ita wannan godiya da yake so ya aura shekarunta ba su kai ba su haura shekara biyar ba to bisa dokar da ta hana aure na yarinya ba ta kai shekara biyar ba sai aka fake da wannan dokar aka ce ba a yi da auren ba amma waɗannan su ne kula fa'ur rashidunan ku suke ba ku sha'awa su ne a cikin ɗakunan ku in banda wa'inda Allah ya kare a cikin ku mun san a cikin ku akwai nagari ba sa karewa har zuwa ranar tashin alƙiyama shi yasa muke ƙara yabawa da irin wayannan kungiyoyi masu shirya wa'azi idan an je ɗakunan mata yanzu banda kaɗe-kaɗe
da waƙe-waƙe babu abin da zaka samu a ciki. Duka maguzawan America, da maguzawan Hollywood, da maguzawan Bollywood, da maguzawan Nollywood, da maguzawan Kannywood, da maguzawan da waɗannan maguzawan ne a cikin dakunan su. Babu kasadin wa'azi, ba kasadin karatun Alƙur'ani mai girma, ba kasadin karantar da sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. An hada mata satellite, ga Saudi Qur'an, ga Saudi Hadith, ga Madad Qur'an, ga Madad Hadith, ga Sunna TV, ga amma ba za ka taba ganin ta a wurin ba. Matsiya ce kullun tana zi a film, kullun tana wata tasha ta shegantaga, a nan za ka samu ta makale. Idan ka samu ba ta nan, to tana mazika. Idan ba ta nan, to tana inane. Duka wajen kaɗe-kaɗe da bushe-bushe, da waƙe-waƙe, da tsiraici, da raye-raye, da shegantaka, kuma abun haushi bata ma san me ake faɗa ba. Zagin Annabi ake, zagin Allah ake. To ina ji miki tsororan da zaki mutu, ki mutu ga waƙar India a bakin ki. Akwai wanda saboda tsabar kallon waƙar India lokacin da yazo zai mutu, ana ka ce la ilaha illallah, shi kuma yana taboni ta.